na abubuwa. Wasu shugabanni ne a ma'aikatan gwamnati, wasu shugabanni ne a makarantu na gaba da sakandare ma har da ma makarantun primary school. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Wani ɗan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dokokin Amurka ya ce shugaba Joe Biden ya kasa shaida shi lokacin da suka haɗu a wajen wani taro a watan Yuni, duk da doguwar abotar da ke tsakaninsu. A wani ra'ayi da ya rubuta a jaridar Boston Globe, Seth Moulton daga jihar Massachusetts, ya jaddada kiran da yawa shugaban a farkon wannan watan cewa ya haƙura da sake neman shugabancin ƙasar saboda yadda shekarunsa suka tura. Akalla 'yan jam'iyyar Democrat 30 ne a majalisar suka bi sahun wannan kira kawo yanzu. Sai dai Mr. Biden ya dage cewa shi ne ɗan takarar da ya fi dacewa ya kayar da Donald Trump. A halin da ake ciki dai J.D. Vance, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, ya ce idan har shugaban ƙasar ba shi da ƙoshin lafiyar sake tsayawa takara, to bai kamata ma ya ci gaba da kasancewa a kan karagar mulki ba. Ɗan takarar shugabancin Amurka na jam'iyyar Republican Donald Trump ya ce ya yi magana da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ta wayar tarho. Ya sha alwashin kawo ƙarshen yakin Ukraine da Rasha idan aka zaɓe shi. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta Truth Social, Mr. Trump ya ce zai haɗa ɓangarorin biyu domin su sasanta junansu. Mr. Zelensky ya tabbatar da kiran a wani saƙo da ya wallafa a dandalin sada zumunta na X da aka fi sani da Twitter. Ya ce ya amince ya gana da Trump da kuma tattauna matakan da suka wajabta domin tabbatar da dawwammamen zaman lafiya a Ukraine. Abokan Ukraine dai na fargabar cewa idan aka zaɓi Trump a watan Nuwamba zai tilasta wa Ukraine amincewa da yarjejeniyar da za ta kasance tamkar shan kayi a hannun Rasha. Al'amura sun fara dawa daidai a fannonin lafiya da na zirga-zirga da bankuna da kuma kafafen watsa labarai da dama na duniya bayan katsewar hanyoyin sadarwar da aka samu. Kamfanin tsaron intanet na CrowdStrike, wanda ya haifar da matsalar, ya nemi gafara bisa lamarin da ya faru. Al'amarin dai ya samo asali ne sakamakon kuskuren sabunta tsarin Microsoft Windows. Shugaban CrowdStrike George Kurtz ya ce an gyara matsalar. Sai dai ana iya shafe kwanaki kafin al'amura su dawo kamar yadda suke a baya. Sama da jirage 5,000 ne aka soke tashinsu a jiya Juma'a sakamakon faruwar lamarin. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotun Duniya ta ce ci gaba da kasancewar Isra'ila a yankunan Falasɗinawa da ta mamaye haramun ne kuma ya kamata a kawo ƙarshen hakan cikin hanzari. A wani hukunci da babbar kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke, ta kuma ce dole ne Isra'ila ta biya Falasɗinawa diyyar ɓarnar da ta yi musu. Kotun dai ta yi hukuncin ne a kan mamayar yankunan Falasɗinawa da Isra'ilar ke yi tun 1967. Jim kaɗan bayan hukuncin, shugabannin Falasɗinawa sun yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin gaggawa na kawo ƙarshen mamayar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da hukuncin, yana mai cewa ba shi yiwuwa a zargi mutum da mamaye gidansa halak malak. Wata dattijuwar Ba'amurkiya da ta shafe shekaru 43 a gidan yari bisa laifin kisan kan da bata aikata ba ta shaƙi iskar 'yanci bayan da aka soke hukuncin da aka yanke mata. An yanke wa Sandra Haim hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunta da laifin kashe wata ma'aikaciyar ɗakin karatu, wato Patricia Jackshe, a wani gari a jihar Missouri. Binciken da aka yi a kan lamarin ya nuna cewa babu wata shaida da ta alakanta ta da aikata laifin kai tsaye, in banda amsawa da ta yi da baki a lokacin da masu bincike suke mata tambayoyi a wani asibitin masu taɓin hankali. An yi imanin cewa ita ce mace ta farko da ta fi daɗewa a tsare kan laifin da bata aikata ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga turka-turkar siyasar Amurka, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, wani ɗan jam'iyyar Democrat a Majalisar Dokokin ƙasar ya ce shugaba Joe Biden ya kasa shaida shi lokacin da suka haɗu a wajen wani taro a watan Yuni, duk da doguwar abotar da ke tsakaninsu.
A wani ra'ayi da ya rubuta a jaridar Boston Globe, Seth Moulton daga jihar Massachusetts ya jaddada kiran da ya yi wa shugaban a farkon wannan watan cewa ya haƙura da sake neman shugabancin ƙasar saboda yadda shekaru suka ja masa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji. Joe Biden na ci gaba da fuskantar matsin lamba na neman ya janye daga ci gaba da neman takarar shugabancin na Amurka. Kawo yanzu dai fiye da 'yan majalisa da sanatocin jam'iyyarsa 30 ne dai ke cewar ba su da karfin gwiwar Biden zai iya yin nasara kan Trump a zaben da za a gudanar a watan Nuwamba. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar, Seth Moulton, na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara kokawa tun bayan rashin taɓuka abin a zo a gani da Biden ɗin ya a muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa da suka yi da Donald Trump, wanda ya ƙarin bayani kan dalilan da ya sa mai gidansa na tsawon lokaci kuma abokinsa ya kamata ya janye daga ci gaba da neman takarar shugabancin ƙasar. A wani rubutu da Seth Moulton ɗin ya rubuta kuma jaridar Boston Global ta wallafa shi, ya ce Joe Biden ya gaza gane shi a wajen wani ɗan ƙware-ƙwaryar taro a Faransa, saɓanin a baya suna haɗuwa yana gane shi kuma yake bayyana masa irin farin cikin da ya na ganin sa. Sannan ya ce hakan na daga cikin dalilan da suka sa ya fahimci cewar Joe Biden ba zai iya yin nasara akan Trump ba a zaben na watan Nuwamba mai zuwa. Shugaban ƙasar na Amurka da ke murmurewa daga cutar corona ya yi watsi da masu wannan kiraye-kiraye kuma ya hakikance cewar zai dawo don ci gaba da yakin neman zabensa a mako mai zuwa. A hannu guda kuwa dan takarar mataimakin shugaban kasar Amurka na Republican ya ce idan har shugaba Biden ba shi da cikakkiyar lafiyar da zai tafi yakin neman zabensa to ko kaɗan bai kamata ma ya zama shugaban kasar ba. Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, can kuma kan batun tsadar rayuwa. Inda gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar na CNG suka yi kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ƙara yin nazari game da yanayin da al'umma ke ciki kuma ya ɗauki matakan gaggawa wajen kawo sauƙin al'amura a cikin mako guda. Lamarin ƙangin rayuwa a cewar haɗakar ƙungiyar ya fi yin ƙamari a yankin arewacin ƙasar idan aka duba yanayin da al'umma suke ciki. Kwamar Jamilu Aliyu Ciranci shine shugaban ƙungiyar ta CNG, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu. Ganin irin yadda al'amura suka kasance a ƙasai, yadda al'amura suke ba daɗi ga agitations kala-kala suna hitowa, shi muka ga cewa lokaci yayi da ya kamata mu fito domin mu gaya mu shugaban ƙasa gaskiya. Ya yi ƙoƙari don abin da zai kai ya kasance shi ne ya kasance shugaban ƙasa na ƙarshe wadda ake da wata ƙasa da ake kira Najeriya take da zan zaune koyaya ne cikin natsuwa da lumana ya kasance shi ne hargiza ƙasar nan aka kai da an samu abin da al'umma da yawa ba su fatuwa ce an samu juyin hali. Wato idan ka tsaya ka kalli al'amurra, wato duk hadari ya riga ya haɗu wanda ƙasar nan aka sake ta tafi za ta fada a halin juyin hali. Za ka gane cewa al'umma suna cikin wahala, suna cikin tashin hankali, suna cikin fatara, suna cikin talauci, suna cikin ɗimuwa saboda rashin tsaro ya addabe su, ya gallabe su. Duk ranar duniya kama mutane ake kai su ake yi daji, kuɗin fansa ake biya, a kashe wasu, a yi wasu fyaɗe, a duka waɗannan abubuwan sun yawa. An wayi gari al'umma ba san inda suka fito ba, ba san inda suka nuha ba. Fitina, bala'i da jarabta sun yi yawa musamman a arewacin Najeriya. Ƙididdigar da ke da kwai yanzu wadda ake amfani da ita bayan nan shine wadda ake magana cewa sama da mutum miliyan 133 yana fama da talauci. Ka yi magana cewa za ku shaida ma shugaban kasa, kamar yanzu ko nemi ku gan shi? A'a, ba ni ya muka yi magan shi ba, sai dai saƙonmu yanzu ya isa yasa kaga mun kirawo taro na marema labarai, kuma suna kallon cewa tun da aka dawo turbar demokaradiyya ba a taɓa gwamnatin da al'umma suke shan wahala ba a irin wannan gwamnatin da muke ciki yanzu. Duk da cewa mun san cewa wannan problem din ba su bane asalin waɗanda suka haifi wannan problem din, amma duk da yanda suka gaji problem din, to maimakon muka ɗauka cewa kamar mutum ne ka zo ka iske mutum ya karya ƙafa guda, kai da ake tanin ka tada wannan ƙafa guda ta liƙe ka miƙe, kai ma sai ka samu ƙafa guda sai ka iya karyawa. A gwamnati kawai na yi bakin kokarin ta kamar da take cewa. Aina take yi bakin kokarin nata. A cikin shekara guda da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo, in ka dauki hawa farashi ya iske shi kashi 22.41, amma yau muna magana hawa farashin da ake magana ta kai kashi 34.19. Hawa farashi na kayan masarufi da kayan abinci, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya iske shi yana kashi 24.82. Yau abin da ake magana in ya riga ya koma sama da kashi 40. Yau maganar da muke yi litan mai farashin ta ya wuce naira 700 da wani abu. Ta yaya al'umma ke jin daɗin wannan mulki? Ku yanzu menene matsayin ku kan wannan yanayi da ake ciki? Wato shugaba
Bola Ahmed Tinubu yana da zaɓi ko ya goyi baya juyin juyi hali a Najeriya ko kuma ya ƙi goyon bayan juyin juyi hali a Najeriya, ko ya tashi su rabi da wani a zo a yi kwaskwarima, ko su tashi su tsaya su yi abin da ya kamata al'umma su dawo cikin sauƙi su rabi da halin da suke ciki, ko kuma ya shuru ya gwada cewa bai ji kukan al'umma ba a zo a ƙaddamar da juyin juyi hali. Ƙasar nan ya sani cewa tarihi ba zai mance shi ba, cewa ƙalƙashin shi ne al'umma Najeriya aka zo aka aiwatar da juyin juyi hali. Wasu za su gani game da wannan ƙwarfe-ƙwarfe da kuke kamar kuna goyon bayan zanga-zanga. To ina ga yanzu ita wannan tambaye ga shugaba Bola Ahmed Tinubu take, saboda shine zai goyi bayan zanga-zanga ta tabbata, kuma shine zai ki goyon bayan zanga-zanga ya kasance babu ita. Idan ya shugaban kasa ya ga cewa bai san ai zanga-zanga a Najeriya, ya fito ya tabbatar mu da al'ummar Najeriya cewa na rage kaza, na rage kaza, na mai da kaza, kaza kuma ya koma kaza, ina tabbatar maka babu wanda zai fito Najeriya. Amma idan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar cewa ya koma ya shiru, ko kuma makusantan shi suka ci da gaya mai labarin kanzan kurege, to ina tabbatar maka cewa duk wani dan Najeriya, ba ma magana CNG ake ba, ko zaka sha mamaki irin mutanen zaka sun hita wajen zanga-zanga. Comrade Jamilu Aliyu Ciranci kenan shugaban haɗakar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta CNG. To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labari da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com. To wani batu da shi ma ke ciwa jama'a tuwo a ƙwarya a Najeriya shine na yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Hukumar kula da ilimin almajirai a Najeriya ta kaddamar da wata tawaga da za ta yi aikin tuntuɓa da wayar da kan iyayen da yaransu ba su zuwa makaranta domin karatun zamani. Sakataren hukumar Dr. Muhammad Idris ne ya kaddamar da tawagar a Abuja, wadda ya ce za ta gwada aikin wayar da kan ne a wani ɗan lokaci gabanin su faɗaɗa aikin a sauran jihohin Najeriya. Ya ce burinsu shine zuwa ƙarshen mulkin shugaba Bola Tinubu a ce sun mayar da yara miliyan 10 makaranta domin ci gaban Najeriya. Ga abin da ya shaidawa Buhari Muhammad Fage. Abin da muka kaddamar wa'yansu ma'aikata ne namu da muka ce za su je su sadu da sarakuna da masu unguwanni da bulamomi a zauna da su a tattauna mu samu adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a nan cikin Abuja, domin su wa'yannan mutanen su je su zauna da iyayensu su fahimtar da su alfanun sa yara a makaranta, kuma su fahimto mana wai menene abubuwan da suke hana iyaye su bari 'ya'yansu su shiga makaranta, domin idan muka tashi yin dokoki, idan muka tashi tsare-tsare na ayyukanmu, mu san cewa gafa dalilan da ya sa yara ba sa zuwa makaranta. Fatanmu shine kafin watan 9 za mu iya samun akalla yara 10,000 daga Abuja nan da za mu mai da su makaranta. Mutum nawa kuka kaddamar da za su yi wannan aikin tuntuɓar? Yanzu wato wannan gwaji ne muke so mu yi kafin a buɗe makaranta a watan 9 nan, yara nawa za mu iya kawowa. Idan wannan gwajin ya yi nasara, to shi kenan za mu yi amfani da shi a duka jihohi 36. Wannan duka magana waɗannan yaran da ake da za a tuntuɓi iyayensu waɗanda ba almajirai ba ne, yaran gari kawai da ba sa zuwa makaranta kenan. Warai ka san mu a wajen mu gaskiya ban mu yadda cewa almajiri yana cikin yaran da ba sa zuwa makaranta ba. Almajiri yana zuwa makaranta, kuma makarantarsa ita ce makarantar da kowane musulmi yake fatan nashi shiga ciki, kuma ita ce makarantar da take ba wa iyayen abin da suke bukata na rayuwar duniya da kiyama. Kawai abin da muke so mu ce, bayan wannan muhimmin abu da kuke karantawa, muna so fa gobe wannan almajiri ya zama gwamna, muna so ya zama shugaban kasa. Yau al'amarin ibada ya zama ba zai yiwu ma sai kana da wannan ilimin na zamani. Yanzu ka duba ka gani, idan ka je Saudiya, rauda ma za a ce ba za a barka ka shiga ba sai ka rubuta abin da ake ce mishi application, ka gabatar da bukatar kana so ka shiga. Yadda za ka gabatar da bukatar nan dole sai ka yi amfani da wayannan haruffa na boko. Saboda haka za mu yi kokari mu kiyaye ingancin karatun Qur'ani da darajar karatun Qur'ani. Mutum nawa kamar kuka kaddamar da za su yi wannan aikin tuntuɓar? Ai na ce maka yanzu cikin wanda muka kaddamar na a baganan yaran da ba sa makaranta mutum 31 ne. Maza ne ko mata? Maza da mata. Ya zuwa yanzu kamar yara nawa kuke fatan daga nan zuwa shekara 3 ko 4 ku ga sun koma makaranta? Babu wani magana fata, umarni ne muke da shi daga wajen shugaban kasa. Wayannan yaran da ba sa makaranta aka ce su miliyan 20 ne a ƙididdika. Shugaban kasa ya ce daga nan zuwa shekara 4 nan akalla rabin su mutum miliyan 10 su koma makaranta. Idan wannan hanya ta maslaha da tuntuɓa ba ta yi aiki ba, menene mataki na gaba? Gaskiyar magana a Najeriya mu ta yau ba za mu bar wani yaro yana yawo yana tsorata mu, wanda ba sa son mu suna taimakon shi, suna ɗaukan shi su kai shi jeji su koya masa ba abin da muke so ba
bala ba za mu yarda da wannan ba. Za mu yi iya bakin kokarin mu yi laliman, amma lokaci zai zo da dole za a yi doka a ƙasar nan cewa kowane yaro in dai a Najeriya aka haife shi to dole sai ya yi karatu. Dr. Muhammad Sani Idris kenan shugaban hukumar wato kula da ilimin almajirai ta Najeriya. To kun san wasu yankuna a jihar Yoban Najeriya da ciwon koda ya zamo tamkar hantsi ga gidan kowa? Ciwon koda a garin zaka iya cewa annoba ne, da akalla duk wanda ka dauka yana yawo akan titi ka tambaye shi ka san wani wanda ciwon koda ya kashe ko kuma ke kwance saboda dalilin ciwon koda, likely wannan mutum zai ce maka ya sani. Idan family ya kai family yana da girma zaka iya samun mutum 10 sun mutu. Ni kaina ni magana da matan da take ce mu a family su sun rasa kusan mutum 14 a cikin dangin su. To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu a Najeriya agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun